Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da mai tsada nake tako ni ce cikon buri kyamin ce na baki kulawa zato na dukan wata zara ummi ce kamar wasa na san ba a ba da sorance samun ummi garan babbar riba ce ummi ce diyar da ta ba da suna ba ta ba mu rabewa haka ma ummi nake burin na angwance ummi ce rayuwa ta hankatantarce harshe ke da damar furta zaurance ummi ke na baiwa zuciya ta karki kasa rikewa ummi me zangi ne domin na burge ki kayar tsidon ta kaso ya san warki daure daure ki gaskata ni nake san ki ummi na kullum ke nake kalla na samu sakewa so ne dan kashin gwiwa nake ɓance zaɓinsa idan ya motsa kai barin zance zikir suna hanawa hankali kwance idan na ce da hunne zo ta zo sai zo ci tece ba jigali dai da zana kice da shi kwace da an cewa nake so shaida kunni ce zaman mai da ke kamar yaro da manyance ni na da ke har ke zana so kiriyo da ba komawa dan na bi kikin ganna da hujjata kamar hannu waɗana mini ɗan budan wauta na zaɓi da rai ta bayyana da kaki data hakan ummi na kewa birta dira sai domin maɗera